Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda kuka sani kwanaki dai akwai wani abin katin da muka cika shi kamar haka. Fi wannan bani in ga sunan shi dai. Da ba rike ne ba. Sunansa Poppin wanda muka cika shi a baya, wanda muka ce muku suna ba kyautan katin na 100 fara na 100 wanda dai basu bada ba. To yanzu sun dawo bada wadarar ka shiga cikin application ɗinka ba. Zai nuna ma nan in za ka shigo inda aka rubuta message ɗin ne, nan gurin message ɗin nan za ka danna. Kana dannawa an kai tsohon yi ne ba sabani ba, kana dannawa ga nan welcome to Poppin, claim your Airtel for free now. Sai ka danna kan link ɗin ƙasar nan, ba na farkon nan ba. In har kuma kana da kuɗin ka ne a farar wancan karan kai basu bari ya fita ba, za ka danna kan join Poppin repair earning inviting friend to free Airtel rewarded. In har wanda ba in ba inbatin kai ba na ƙasa zaka danna wannan zaka danna. In kuma kai inbatin mutane ne ma banda dai tunda ni na inbatin zan je an cire na inbatin na daya, sannan kuma zan zo an cire na join dina na biyu kenan. Zaka je ka cire wannan na farko na inbatin, can ƙasa kuma shine naka wanda suka baka normal. Koi dai duk mutumin da na san dai ba kwa bane fara koi mutun ya fara cana shi. Kana zuwa gurin cirewan kenan zai kai ka danna kan claim bonus, zaka je ka withdraw. Kun ga nan referral ne, wannan wanda suka yi referral ne. Ina kuma farar kai ya ki fita sai ka shiga ta nan kai claiming, kai claiming. Idan kuma wanda kawai join kai zai nuna ma. To ga shi nan kuna ga wannan free update din nan ya ciro katin shi, ya ciro katin sa na 500 normally, kuma ta fito ta shigo normally. Ni ma zan na muku nawa referral na yau kuma na ciro ta fita ta shigo min cikin banki na normally lafiya lau. Ga shi nan kuna gani ga 500 so bi su shigo mun ga tan 100 na bonus. To thank you for watching this video. Haka za ku yi ku je ku cire kyautan 100 ku.